Wannan wani labari ne mai suna jarabawar soyayya akan wasu 'yan mata guda uku masu matuƙar kwaɗayin abin duniya, wato Zainab da Hafsat da Rahama. Waɗannan 'yan mata sun kasance kyawawa ne, sai dai dukansu burinsu ɗaya ne su auri hamshakin mai kuɗi wanda zai nuna musu duniya. Kullum hirarsu ba ta wuce ta motoci da gidajen alfarma da kuma tsantsar san rayuwar birni da fita ƙasashen waje yawon shakatawa. Wata rana wani matashi mai suna Kabir ya zo a unguwar tasu da sifar talakawa, da kaga tufafinsa kaga sifar talauci. Ya zo unguwar tasu da wata tsohuwar keke nafe wacce yake garawa domin neman abincinsa. Duk lokacin da Kabir ya wuce a gaban wayannan ƙawaye guda uku, Hafsat da Zainab sukan yi masa wani kallo na raini. Suke ce masa, wai kai bawan Allah baka gani ne wannan tsohuwar keke nafe din naka kullum sai ka biyo kana tila mutane da hayaki da ƙura? Don Allah ka matsa can da wannan tsohuwar keke nafe din taka. Suna cewa kullum idan ka zo sai ka kwarawa mutane ido, baka da kima da darajar da zaka iya hada idanunka da namu a matsayinka na dan adaidaita sahu. In ji wa'annan 'yan mata guda biyu, Hafsat da Zainab. Dama a cikin mata ukun su ne masu tsatsauran ra'ayi. Yayin da Rahama ta dube sa, duk da ita ma ta kasance tana son abin duniya, amma zuciyarta akwai tausayi. Sai ta ji tausayin Kabir ya kama ta, sai ta ɗauki ruwan hannunta ta basa, ta ce sha domin ya jika makoshinsa, ganin yadda yake yi ta yin zirga-zirga a cikin rana. Sau da yawa Kabir idan ya biyo ta unguwar tasu yakan tsaya su gaisa tare da Rahama. Daga nan sai mutunci ya shiga tsakanin Rahama tare da Kabir. Saboda Rahama tana ganin cewa Kabir yana da kyakkyawar zuciya, ko da ba shi da abin duniya. Duk lokacin da Allah ya bashi tana tunanin zai kasance cikin mutane masu aminci. Ana nan wata rana bayan watanni 6, Kabir sai ya zage wata unguwar tasu ya gayyaci wayannan 'yan mata zuwa wani babban hotel da yake cikin birnin. Yake ce musu, don Allah ku zo, ina so na sanar da ku wani muhimmin abu wanda ba ku sani ba. Hafsat da Zainab suka rike katin gayyatar suna yi ta dariya suna cewa, wannan talakan me yake da shi wanda har zai nuna mana a cikin wannan babban hotel din da a daidaita sahunsa ma ba za a bari ta shiga ciki ba. Suka yi dariya suka ce ba abin da zai iya bamu sai dai kunun tsamiya. Ita kwa Rahama ta shirya tsaf, ta yi kwalliya, ta ɗauki wanka. Tana ganin cewa kada ta izuwa ta karya masa zuciya, ganin yadda ƙawayen nata su ma ba su je ba. Rahama tana zuwa sai ta ga wani babban fili an ƙawata shi